Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ya mu gaisa. Gaisa. Ai ga ciki ne. Ai da ka gani ya kasan da labari. A to ai tun da ga ka dan gama da isa yau ke ce kai. Ai na ba mu gunki ne ma. Noma ne dan mata to na bismillah ai ga ciki. Na ga ma dabun nan. Dabun nan je na baro wani. Kawai rufe da duka. Ina ga wai dake ka. What? Wata sara ce na ga ba da kai magana haya ce. Mallin ban da ke ka. A mallin ba ai wata sara ce ba mutum bane. Wata sara ce. Okay ko ni da nawa da ya kwahe ma kayanka. Cikin daki. Kwahe ma kayanka ka tuna? Shine mallin fa. A ban tuna ba. Gaskiya ya kamata ce ka tuna. Kai da nan zannan na tadda kai yana dukan ka? Mallin fa. Kai. Ai na ga masa ran nan tana gara. Zan cusa maka wani. Kuma an kunya yake nan kun huta. Mallin fa. Shikenan ni anya ma ba ta hidan boko ba. To in dai na koyi wannan mallin fa. What? Dole ne na ga mutane kai kan ku bari na iya mallin fa. Allah dole za a ji ba da shi. Nan ba ya ce maka baka iya baka ce ka iya. Wai mallin fa. What? Ba shi ke na Ni ma barin ta yi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. What? Wai ya aka kake ta gumi a nan ne? Ni gaba ɗaya garin nan ni ina ba na son ma ni gaba ɗaya shiga mutane yunwa da ke ji ga fatara ina kai. Mu tayi mu haura can sama mana na mu je mu tarar da su masta suna can suna jiran mu. Kai kala su masan nan dan Allah je ka ni ma. To shi kenan tunda ba za ka je ba kawai ni bari in haura ta. Assalamu alaikum. Ya ake ciki ne kai ka san me ke faruwa? Alhajin nan fa ya ma kyautar gida da motoci da sauran abubuwa ba da kuɗaɗe masu yawa. Sai da wannan yanzu wannan tafiya na ta ya kare. Ina nan. Kana nan kana tafiya wannan na ta ya kare zo mu tafi. Fatara ta kare tabar ma haikin tabar. What? Ina a shanan nan. What? Kone ta. Kyale ta ma. Kai ta kai. What? Ba ta kalli wanje kai. What? Kai wai wanda Alhajin ne wannan. Mallin fa. What?